masoyiya ta kaunar ki ta zama jinin jikina a rayuwa Laila ki na zaba ki na baiwa sarautar jikina. Hakul mubinu mai rayuwana na yo ko gare ka cikin safe dare ubangiji na kare min sahiba annuri muradin zuciyana ma'ana Laila wacce santa ya ratsa duk jikina dan katimul anbiya wanda domin sa muka samu kauna mai Madina kai mana komai a rayuwa ka ba mu kauna. Zam tauraruwa ce mai haska duk sashe na jikina a rayuwa da ke na yi niyya ba abin da zai sauya ra'ayina ki zamo garkuwa gare ni cikin gidana za ki je ki zauna matsayin amarya gare ni zan kula da ke in ba ki kauna sabuwar rayuwa mu fara da ni da ke a cikin gidana zo mu zauna zo mu saba wannan akwai a cikin aure. So da daɗi amma in kayi dace na masoyi na samu mai alkunya kina bani so cikin zafi da sanyi tarbiya akwai gare ki kina kula da addini babu sauyi kin sanya kamata Laila muna zance ki zo mun da shayi sha in ji sanyi jiki na sila na kauna ina san shayi babbar mana so da kauna ni na dace cikin masoya. Lokaci muke jira mu kai matakin ango da amarya sai na rike hakuri da juriya kan na faɗa ke koma ki sauya ki biyayya gare ni zan kula da ke na san kina da alkunya ni na yi alkawar a raina ke ce guda wacce zan wa kauna abudan manzan tsira sana rike Laila da amana Laila ta san rayuwa na zamna ta muke a kauna.